Shamsiya. Haba Shamsiya. Haba Shamsiya. So ke ki haddasa kanki wata lalura? Hakuri ai za ki dinga yi. Komai ki riƙa fawwala Allah dukan al'amuransa. Yanzu wannan kukan da kike? Ba kya gudun wata lalura ta faɗa miki? Dukkan fa mai rai mamaci ne fa. Yanzu ki duba fa ki gani, wani fa bai san ma kalar iyayensa ba. Amma yana nan a duniya yana rayuwa. Barantana ke da kika san su, suka san ki. Tsakanin ke da su, ke da addu'a. Amma ba ku ka ki riƙa yi ba, ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri. Shamsiya, ke ga Allah yake yarinya mai hankali mai tunani ga ilimi. Amma sai ki rika sa kanki cikin damuwa. Ki sani fa duk mai rai fa mamaci ne. Iyayen nan namu da Allah ya bamu su, shi ya bamu kuma shi ya dauki kayansa. To sai ka komai sai mika wa Allah. Ni ba abin da yake damuna ne. Idan na tuna irin ɗawainiyar da kake yi a kaina. Gashi kai ba ƙarfi bane da kai. Gashi kana ƙoƙarin koyaushe ka ga ka faranta min raina. Shi yasa nake. Ki dakata. Kan ƙara jin irin wannan magana ta fito daga bakin ki. Kar ki ƙara gaya min wannan. Yanzu har kina da nufin idan ne miki wani abu sai na tsaya da tunanin nemo wani ne? Yar uwata ce ke fa uwa ɗaya uba ɗaya. Kai da kaya ai mallakar wuya ne. Ki kuma tuna dan ne miki abu zan tsaya ina tunanin sa. Karin ƙara jin wannan magana ta fito daga bakin ki. Dama ina son gaya maka. Iyayen yaron nan da shi. Da yake zuwa wurin ta. Sun zo sun yi gaisuwa. Dama mun haɗu da su wajen gaisuwar aiki kuma sun mun magana nake cewa su an ƙara mana kuɗi tukun. ta miki ban mamaki ko ni kai. Ai ban san kai bane. Na miyar irin zamanin nan ne masu jan hankalin yan mata da ni fa. Wannan masu neman izinin yan mata ne. Amma yau na ga fito da wuri. Sakamakon jarabawan da muke shi yasa muka tashi. To sai lokacin ya gabato kenan. Gaskiya da sauran lokaci. Saboda idan na gama ma ajin hadda zan koma. Baba. To kike na yake. A gaskiya ina mamakin wani abu. Idan na zauna na yi dube tare da nazari sai ga kamar baki damu da ni. Me yasa ka ce haka bashi? Abubuwa da dama mana. In ba haka ba saboda Allah dubi jiya nai in rage miki hanya an kawo ki gida kan babur da kika iya hawa. Bayan da ban yi da ke. Sannan kuma na zo na ce miki ki zo mu je ina son mu je gidan hutu mu dan hutu. Kuma kin ga abin nan yayin sa ake amma kin ki. To shi ne yasa na rike ganin kawai kamar ba rayuwa nake duba da shi. Kasan zamani yanzu yanda ya canza. Sau da dama za ka ga samarin nan ne yanzu suna so su dinga yawo da ƴan matan da nasu gaba a cikin gari. A ciki har da zuwa gidajen hutu. Wanda ni kuma a kaina ina ganin hakan ba dacewa ba ne. Gaskiya ne wannan Shamsiya. Kuma wallahi wannan shi ƙara tusa min sanki a zuciyata kuma jin na san aure ki. Wallahi tallahi nan da aka ce na aure ki ni na san zuciyata ta more. Kwantar da hankalin ka bashi, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, don haka bashi sai ya taka shi.
Shamsiya ga wannan. Dan Allah dan Allah. Ni duk abin da muke so ya yi amfana yana a cikin gida. Na san da haka amma dan Allah ki karɓa. Ni akwai dalilin da yasa na ba ki. Ba dan komai ba saboda na san akwai harkoki da za su buƙaci. Saboda yawon makaranta, saboda gashi abin da ba zai dan Allah ki karɓa. Duk abin da nake bukata ya yi abin yana a cikin gida. Na san da haka Shamsiya, amma gaskiya ba ta saba ba. Hankali na ba zai kwanta kuma wannan. Allah ai ba da take. To, ni zan Ana ta bari da mu fa da yanzu kuma da tsarin nan ta tare. Wato ce da muka magana da da dare kin ga abu da ne ko na kasar ma samu abin ya ci ta. Sai ina lillahi ina ne ran. To shi kenan sai mu bari mu gani. Kuma a zauna da yin wanda abin Malamin mu idan an fara tashi kuma sai ka kuma wani da ke Wani kuma na mene? Dama zai ne da shi ya zo da cikin kudin shi ne kuma dama na karɓa ne don na san za su yi maka amfani saboda jiya na za a ci tana cewa masu rayuka. To banda abinki shi yayi son zancen gasa. Wannan ai dan amfanin kanki ne ki je ki adana abinki. Ni ma an nemi ta ba. Yanzu abin da za a yi kwana kan da ji da gasar da duk abin da ma ba ku su ko ya ne ku Allah ya sa mu yi albarka in ji yarinya. To wale. Shamsiya, don Allah da Allah, ki riƙe yaran nan amana. Kada wani ya zo ya rushe miki kuɗi. Don ba ke kaɗai ki kyautata ba, har munan kanmu kuma ina kyautata ba. Don haka abin da nake so ki, kada wani ya zo hure miki kuɗi yake masa wulaƙanci. Kin ji ko? Wallahi an tuni ma har cikin zuciya na ba ni da niyyar yaudararsa. Saboda tun lokacin da ya nuna min manufarsa ta aure na, gaba ɗaya samarin da nake kula su a da na daina. Alhamdulillah. Gwara ma da kare da kula su. Saboda dama wani saurayi ba aure ne yake kawo shi ba. Yaudara ce take kawo su. Dan mace an ce da mace take siyo kanta mutunci. Ba sai wani ya sai mata ba. في ظلمة ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله ميت بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا به فإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Uwar gida. Sannu, lafiya? Ciki ne? Sannu. Ya ake. Yawwa, maza.
Asibiti. A'a, shiga da ita daki wata kila aka yi sa'a sai ta yi mamu ba sai an ji asibiti ba. Saboda Allah ya suke ki lafiya sannu. Allah ya baki lafiya sannu. Ina tunanin ba aikiwa za ta yi ba, don har yanzu ma bata fara naƙuda ba. Kwata-kwata ta galabaita, ba ta ma gane ma wanda yake kanta. Ya salam, ya salam. Yanzu ake ganin za a yi. Ni kamata yi ka ɗauko mota ya kai ta asibiti saboda irin halin da take ciki yanzu. Ya salam, ya salam. Amsiya ba wai na ƙi zuwa asibitin bane. Yanzu da kayan magana asibiti kana zuwa haka kuma ka lissafi aka fara maka lissafi sai ka ga kanka ma an zaka sayar ba zai biya abin da ake bukata. Yayan kai da a duniya Allah ne kawai zai iya yi wa mutum komai. Ka ɗauko mota a kai ta asibiti saboda ba na so ta shiga irin halin da ta shiga. Ni. Ina likita nake. Ina so. Malam, kana kai da dai. Me yasa ba kamar lafiyar nan asibiti da wuri ba? Kasancewar ka san da matan take ciki yanzu ba. Kuma wannan duk ba wani abu ne janyo ba sakaci ne irin naku rashin kamar lafiya a asibiti. Wato inda muke ne yana da nisa da asibiti sannan duk lokacin da muke buƙatar mota ko na abun hawa yakan ɗaukar lokaci kafin mu samu. To amma gaskiya malam abba irin wannan ba karamin sakaci bane. Duk mace da ta samu kanta a cikin irin yanayin da wannan baiwa Allah ta samu kanta tana buƙatar taimako na gaggawa. Haka to ranka ya riga da ya faru sai dai kuskure ne kuma Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah. Ya jikin nata dai alhamdulillah dai amma dai gaskiya tana kwantar mun samu ruwa su ne su za mu ci gaba da abin nan mu tare da ta da har zuwa wani lokaci mutane su na gode so dole kuma ka kasance a wajen saboda ko za mu iya buƙatar wani abu domin yanzu ma abubuwan da muka yi masa amfani da su yawanci din nama ne shi ne abin da saka da ne da arziki na gode za ki yi mamaki yadda aka yi na san kina Ni ma abin ya bani mamaki kuma dama abin da nake so na tambaye ka kenan yanzu. Dan Allah ya aka yi kasan ina nan. Kin san soyayyar ki ba a zuciyata kamar network. Dan duk inda kike to idan ya buga mun to lalle zan kasance a. To kamar dai yanda soyayyar ka yake tafiya daidai da bugun zuciyata. Kaga duk sanda zuciyata ta buga yana tafiya daidai da ma'aunin soyayyar ka kullum ƙara karuwa take a cikin zuciyata. Allah ko? Amma dai zancen gaskiya aka yi kasan ina nan. Wato gida na je da na je sai na ga abba ya fito da tabarma har da kuma to babban abin da ya daga min hankali sai na ga ya riko kofar kuma ya sa bani to hakan yasa na je bayan mun gaisa da shi shine sanar da ni kuna asibiti kin ji yanda aka yi na san kuna nan to yanzu da bai sanar da ni ba ya kenan za a yi sai ta jikiyar kenan ashe kana ta nema na sai ka ce wata wanda ta bata tabbatar ma sai in je ta jikiyar
Wallahi asibitin nan muka zo kuma mu ma zuwa asibitin dai ba mu zace shi. To, babban buri dai Allah ya ba ta lafiya. To amin. Abin da aka nema magani kawai za ki rubuta mu a takarda sannan kuma daga baya duk abin da asibitin suka bukata da Allah ki sanar. Gaskiya ba na ba za su iya haihuwa da kansu. Likita kamar ya ciki ne lalace ko kuwa? Ba cikinta ne lalace ba. Abin da ta ce ba za su iya haihuwa da kanta ba, bi ma'ana sai mun yi mata aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana nufin ba za ta iya haihuwa da kanta ba likita sai an mata aiki. Baiwa Allah nan ta riga ta shiga cikin wani hali. Ta kuma galabai da fiye da ba ka tunani. Kuma wannan aikin da za a yi mata shine hanya mafi sauki da za a iya ceton rayuwarta daga halin da take ciki. Wannan takardar ta mece ce? Za ka samu na hannu. Kamar yaya? Ka san doka ce duk wanda za mu yi wa aiki walau namiji wala mace sai wani shiƙiƙi nata ko ɗan wanda ya sa. Yanzu ba wata dabara da za ku iya yi ta ku matan nan ta haihu ba tare da an yi aikin nan ba. Malam Abba, ya kake yin abu ne kamar karamin yaro? Wannan sa'anin da za ka yi shi ne taimakon da za ka yi ba masu mata. Ko ba ka san matar ta ka ne? Ni nake son ta, ina son ta. Tunda kana son ta kuma Malam Abba ya zama dole ka sa. Yanzu lallai sai na sa hannu sannan za ta iya haihuwa, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Gaskiya ba wani abu da za mu yi. Haba yaya, bai kamata ka ƙi amincewa da zancen maganar aikin nan ba. Kamata ya yi ka ba su dama su mata. Wataƙila a iya samun lafiyarta da na ɗan da yake ciki. Ba wai wani abu ne, sau da yawa idan aka yi aiki yawancin mata ba sa kai labari da abin da yake ciki su tare da su sun rasa rayuwarsu da Ba haka ba ne yaya. Dukkanin mai rai a duniya akwai lokacin ka'idansa. Idan Allah ya za ta warke, za ta warke. In Allah ya ba za ta warke ba dole a haƙura. Kamata ya mu kawwala wa Allah kuma mu mata da kuma kai ma ka ba ta dama kai. Kuma tun da dai likitoci sun nemi a ba su dama su yi aikin nan, ka bari mana ai. Salamu alaikum. Likita. Sani da aiki. Barka da aiki. Bala abu sanda. Yau sani da aiki ya aiki. Alhamdulillah. Likita, dan Allah, dan Allah. Abin da neman kuskuren da ne kai haƙuri dan Allah da Allah. Har na tafi sai ne yake shawara na ce bari in dawo sa hannu a yarinyar na aiki a ci ciranta dan Allah a cice ni ma. Bala Abba, irin wannan halayyar taka kuna ba mu matsala a asibiti. Kuna ɗauka kamar cewa likitoci ba san aikin da suke ba ko kuma aikin da zai mata mutum da zai mata da aka kasa sanar wancan da Ku yi haƙuri dan Allah ku yi haƙuri likitoci. Tunda dai na gane kuskure na yanzu ku yi haƙuri a taimaka mu dan Allah sa hannun nan a yi wata aiki. wannan kuma duk wani abu ne wanda za mu bari shi gobe dan na riga na tashi daga yau. Wa Allah kai wa iyayenka dan darajar iyayenka sa hannun nan yanzu ya so gobe da safar da ka zo ka hau aikin akan ta da na ga masu yin Allah kai ka ba Allah kai wa iyayenka dan Allah ai ba ta ne ba ran aikin ba amma mu bari shi to kai da sa hannun yanzu ma ni gobe da ka zo sai a dora aiki dan Allah ne taimaka ba mu sai ka an sa ka da ni na rufe an sa ka da
Haba yayi. Bai kamata ka ci zirga-zirga ba, kamata ya ka samu guri ka zauna ba. Na naga ta zama Shamsiya. Ai kin ga na samu sukuni sai na ga abin da likitan nan ya ce saboda halin da take ciki. Insha Allah za ta samu lafiya, bai kamata ka ci daga hankalinka ba. Ko likita an yi aikin ko? Kokarin yi mata aikin nake yanzu nan da ɗan mintuna kaliya. Ana taimaka. Insha Allah kar ka samu damuwa. Kai dai kai mata fatan samun su. Ya bari in je gida ko da ruwan shayi ne sai in tawo mana da shi. Ke mace ce za a fi buƙatar ki a wajen saboda taimaka mata. Ni bari in je gidan in kawo shayin da kaina in so zan ɗan yi rubutu ne da naƙuda don taimaka mata wajen haihuwa ko kuwa. Idan kuma likitocin suka zo suka neme ka ba. In fa in kina na ai sai ki yin bayani da abin da ake ciki. Bari mu je. Ta mutu ko? Ta ainihin bai so da rai ba. Ina yawa likita ya ake ciki. Ta mutu ne ita ma? Mara an mata aiki. An kuma ciro jaririn amma Allah ya mishi. Ita ya mun gaskiya wani hali ta take shi ya rasu an gama da tasa. Mala abba daga ganin ka mutum ne mai hawa. Yana son ka tsaye da hankalinka ni magana ce da zamu kuma juna da kai. Ba wannan zan ca guri baka ga hali da ke ciki ba ya mata ta ma abin da nake so da kai. Ka yarda da kaddara kowace ce mai kyau ko mara kafin ci abin da nake kuma ina so ka ƙara min kuzari da inda za ka fahimci abin da nake. Gaya mun duk abin da kake so ka gaya mun duk abin da kake daga bakin ka wala Allah na alhairi ko ni shi ni mai da shi ne a matsayin kaddara. Ya take ciki? Kai hakuri mala to dai mata su. Ba gurin ba na gaya muku na ba na san mutuwa za ta sai kwana-kwana ake mu a neman yawo da a neman wasa da kwakwalwa ai na gaya muku na ba shi sa nake tashin farko ba ga irin ta ba ita babu shi ni ma babu. Zan so ki ci gaba da addu'a kamar yadda kika saba. Kuma dama na san kin saba sai a ci gaba da kuma kika tuna za ki ga abin da an taɓa yi miki a baya. Gaskiya ne shi. Ko kai idan na ce maka san manta da an ce a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abin zai baka saboda yadda an ci da ke su ne ka da ta Gaskiya ne. Allah ji kanta. Amma ki ƙara haƙuri saboda zahiri duk wanda ya rasa masoyi dole ya shiga da. Na gode wa shi da yin shawarwari da kake gani kuma insha Allah zan yi karanci da cikin zuciya. Shamsiya tun da an yi alwala ina ga ya kamata in turo maka rana da zuwa tsaye. Idan na shiga gida zan sanar da yara duk yadda muka yi da shi ka zo zan bayar. Kun ga karo na biyu kenan. A duk lokacin da na kawo miki magana da wannan ba na samun su. Amma idan ba za ki damu ba yi ki mun izini ɗaya kawai ki turo mutane a musu yi magana kan wannan. Ba na a nema mun izinin auren amma ki amince.
ba ina fatan dai an gane ba sai mun sake dogon bayani. Ba su da iyayen bashir ba kuma mun harhaɗu wannan rage da aka yi kwarai da gaskiya da kuwa. Ya haƙuri kuma na haƙuri. Ya haƙuri. To, Malam Abba ka san duka ne ba ka wuce. Abin da yake ya kawo mu kwanan bayan nan shi da ya daɗa kawo mu. Alhamdulillah Alhaji kamar yadda dai aka yi min wancan din ma wannan lokacin ma kullum za a har Allah ya sa an gama nazarin abubuwan da zan yi nazari insha Allah da kaina ni zan yi ba ma sai kun zo ba. Allah ya wai abin da nake tambaya shin wai matsala ce ne ko ko a'a idan da akwai matsalar ta kai mana bayani sai mu warware inda dama mun zo ne akan magana ba haka ba a dai bani lokacin da na bukata dan Allah ya da zan zo da ba wani abu ani ina ganin Malam Abba kana ina ganin inda dai ne ma haka a daga masa maka ne ai ni abin da nake gani Malam Abba in za a ba mu yarinyar ya kamata a'a bari ba a cikin da ne ma ba ko za mu koma mu ba da ma Allah ya rubuta insha Allah ni zan na gode Allah ya mun gode na gode mun gode ina godiya Allah ya masha Allah a huta lafiya a ga da mutane amin ko wata matsala ta tare da ni ne kika ji gaya mini ko kuma yayanki ya miki wani zaɓi ne wanda ya wuce domin gaskiya na kasa samun nutsuwa zuciyata ta kasa samun nutsuwa da abin da kunne na yake ce mata idan da akwai bashi Allah na daya to Shamsiya me yasa yayanki yake amincewa da tayin da iyaye na suka yi shi bakin amincewa ya bashi kawai dai yana suka kwantar da hankalin karshe shi fa gaggawa fa aikin shi ne sannan kuma jinkiri ga wani abin alheri ne kawai addu'a za mu yi Allah ubangiji ya sa jinkirin namu mu ma ya zama mana alheri abin da yasa na kira ki ina son sanar da ke da ni da isa cike na jajirce kan yin yadda auren ki duk da na san kina cikin damuwa. Shamsiya, ina so ki gafarce ni, ki haƙuri. Amma ba na son auren ki wani. Dan girman Allah ya yi, ka je ni suka kanka a cikin damuwa. Karfa ka manta kai kake hana idan dai suka kai na a damuwa. To idan kuma na ganka cikin damuwa ya kake so ne kenan. To wallahi ko ɗaya babu damuwa a raina. Na san komai lokaci ne. Idan lokacin aure na yi zai yi aure. Alhaji, lafiya? Ga wata tsare da yaro da wani. Alhaji kenan dole ka gigice. Wannan yarinya uwaɗa ne? Rabona da mace na wani dan baba menene abin yi? In yi a gurin wannan ai abu ne mai sauki. Ba sai a tafi neman ta ba kawai?
abin da za yi ɗan baba zan tabbatar ma da wani abu idan an na samu ka gano min gidansu yau gidanka Allah iba alhajin Allah ku jaji da Allah yau na ba wani abu bane in dai yarinyar nan a garin nan take kai ko a kusa da ƙauyen garin nan take alhaji inda za ta sai na je na ne ka kwantar da hankalinka kamar ka faɗa tarkon kura kafa ta inda ta daga kafa nan zan ajiye an gama alhaji an gama